ce metalo. Allora, vediamo. Wace aji ba tsoron lallaka? Ko? Tsoron lallaka. Sun ba ke tsoron nan. Wallahi ko shi ba tsoro. Kai ba kana tsoro. A nan in kina so ni ita ne. Ke. Jadi kita kisah. Lah banyak kada da ka san mai maka. Kawai dai yana jin daɗi ne kada ka. Wallahi ba jan kana nan. Ni ba cikin sabi dai ne. To. Ke bangare ka wannan. To. Aisha. Ka shirya. Wallahi duka kan mukan kuɗi. Dan shi goma da ya mun hana ya fara shi bai shi. Babu tana Ni ban ma san ta. Ina wace Ba zai bula haka ƙwarai ba. ni ba san ko ce tana da Ba wallahi kuke. Kari ku ni so ta ƴan bubar ta kokari na cima. ya karin kamori shi na so te biyo mai da ni ki gane ta ni ce ta wata banda ni so ta da ba An tambaya mu. Na kusa ta yi shi sai. dalle na sullata tana ina yana mutu wuyan Yanzu hada gina a wani. Asiya naki. da ai ba sai ai ba gani ba da haida haida lawo Daura. Zobe na gindin wanda kuma ta alƙawarin. Na ƙarar nan zobe na Allah. ta da sanar Kuma. ta sai ki an doke ba sai ta sai nemi zo ba ka ba gane shi ba kaga ta hadu wai da wata kada ai mata wacce da shi da zo wai ba mu shiga riga kai ba mu shiga din nan Dauda kake da shi da yi sai ba. Ni da kai na kai. Wai da ciki na ji Ba za ka uku na samu. Ni da zai da kuke mumi da ina da mun da kuke kuma ka wace ji da kai. Wai da na kawai Yeah. We are